Wai idan kai ma mutanen nan magana sai su ce maka siyasa ra'ayi ne. Mun yarda siyasa ra'ayi ne. We are not against the fact that siyasa ra'ayi ne. Matsalar mu a nan shine ba wannan ra'ayinka na siyasan kaɗin ba, mutanen da zaka jawo su da kai ne. Problem ɗin ne wannan. Yanzu mu ba da misali kamar a shirin fim yanzu. Duk lokacin da kuka yi fim za ku kai ma hukumar tace fina-finai. Idan fim wannan akwai wani rashin ɗa'a a ciki, za a ce ba zai yiwu ba. Wannan fim ɗin ba za a sake shi ba saboda zai iya ɓata tarbiyyar matasa ko kuma ya ɓata tarbiyyar yara. Ko irin wanda za ce a wannan fim ba za a iya kalla da yara ba, kaza kaza kaza. So wannan ya nuna tasirin fim kenan. Tasirin ku celebrities ɗin. Wannan shine abin da ya nuna tasirin ku. Saboda haka idan ana musguna muku akan abubuwan da kuke yi din, problem din ba ku din da kanku da kuka zaɓa membership na wannan abin nan bane. Kowa zai iya, ni abokanai na yawanci mai APC ne. Abokanai na yawanci APC ne, amma ba za su taba su bude baki su tallata mini APC da cewa an kawo ci gaba an kawo tsaro ba. Ƙarya ne. Ba za su taba su yi wannan ba. Kawai a ce a siyasa ra'ayi ne ka yi fatinka. Amma ka zo ka tallata ma masoyanka irin die hard fans ɗinka ba karamin damage ba. Ka duba mutanen nan ba da yawa ba. Za ka ga mutanen da nan gurin? Mutane da yawa kuma suna da masoya. Kuma masoyansu nan akwai adolescents a cikinsu. Kuma suna da voters card irin masu 17, 18 years, 19 years suna da voters card. Wani yanzu ido a rufe ne yana bin celebrity din shi wanda yake so. Akwai irin fans din da ake kiran su stan fans, irin fans da za su iya su kashe kansu masa sanadiyar mutum. Duk akwai irin wayannan. To wannan shine abin da mu muke fada da shi. Ka yi siyasan ka ra'ayi mun yarda, amma kada ka zo mana da batun wai an samu ci gaba a Arewa. Arewa bata taɓa yin kasa kamar yadda ta yi wannan karan ba. Shine gaskiya ɗin kawai.